Israel ta sokano kasar Russia a daren jiya 3 ga watan Oktoba a bisa kuskure domin ajiya ta bomba musansanin ajje makamai mallakin kasar Russia dake iyaka da Syria. Hakan dai ya faru ne biyo bayan Israel ta samu labarin cewa wani jirgi ya dauki manyan makamai zai kaiwa mayakan Hezbollah, wanda a halin yanzu ma shugaban kasar Russia har ya bada umarnin duk yan kasarsa da suke Israel su gaggauta komawa gida. Inda wasu suke fassar hakan da akwai babbar matsala wadda ba wanda ya san iyakar ta. Wannan shine wurin da aka bambama a daren Najiya. Ta bangaren shugaban kasar North Korea kuwa ta ne faɗi wata magana akan kasar United States, inda kai tsaye mata lakabi da sunanta babbar kansa da ta dami gabas ta tsakiya. Ta bangaren Netanyahu kuwa har yanzu bai ce komai ba akan wannan kuskuren da ya faru, domin kamar yadda kuke gani tun wani faifan bidiyo da ya fitar na jajanta waɗanda suka rasa rayukansu a gwabzawar da aka yi tsakanin da mayakan Hezbollah. Sanadiyar haka ya samu rashin sojoji da dama, an ce sun kai 35 wani wurin kuma an ce 20. In ke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai bamu san me shugaba Putin zai aikata ba. Ba ma a bisa ma'aunin hankali da tunani, me kuke ganin cewa shugaban kasar na Russia zai aikata, tunda har ya umarci 'yan kasarsa mazauna Israel su gaggauta komawa gida? Ku ci gaba da bibiya, da zarar wani abu ya fito zan zo na muku bayani. Subscribe my YouTube.